Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info ta shirya da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kano da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je jaruman TikTok sun bayyana cewar bidiyon tsaraicin Hafsat Lawancy ya bayyana. Yanzu haka dai shi ake ta magana a shafukan TikTok, bidiyon tsaraicin Hafsat Lawancy, inda kowane jarumi ko jaruman TikTok suke tofa albarkacin bakin su. Wasu suna ganin cewa a rufa musu asiri, yayin da wasu suna farin cikin bada labarin bayyanar bidiyon tsaraicin da dai sauransu. Murja Ibrahim Kunya tana ɗaya daga cikin jaruman TikTok waɗanda suka yi gaba a bayani kan bidiyon tsaraicin Hafsat Lawancy. Murja dai ta yi wa Hafsat Lawancy jaje abin da ya faru da ita, sannan ta yi alkawarin duk wanda ya mata magana za ta tura masa bidiyon tsaraicin, domin a ce wata aikin babban ogansu kenan, wato shedan. Ta ce ba sa bawa shedan kunya, inda ta yi nuni da cewa da ita ce ba za a kyale ba. Duk da yin alkawarin tura bidiyon tsaraicin Hafsat Lawancy ga wanda yake bukata, ta ce babu ishu tsakaninsa da Hafsat Lawancy, kawai hakan rayuwarsu take. Sannan ta gargaɗi 'yan uwanta 'yan bariki da 'yan TikTok kan bidiyon tsaraicin Hafsat Lawancy, domin ta yi nuni da cewa wata ran za ta faɗo kan wani ko wata. Wacce bidiyon tsiraicin ta ya fita, ina yi miki jaje. Sannan duk wanda ban tura wannan bidiyon ba, da Allah ya sauri ya min magana, saboda gobe zan rufe tura wannan bidiyon, saboda aikin da babban oga kenan ya sani shine shedan. Kun san mu ba ma ba shi kunya, to da Allah da Annabi duk wanda ban tura ba ya hori of ya min magana, idan yana so zan ci gaba da tura, saboda ni ma idan ni ce ba kyale ni za a yi ba. Amma I hope kusan cewa ni da tsakanina da Hafsa ban da wani problem issue da ni da ita, kawai a haka rayuwar kwaltar take, sai dai hakuri. To Hafsa, ina yi miki jaje. Sannan 'yan bariki da ake ta cewa wai wani wai kaza Hafsa ta yi, a'a fa billahi lazi afa, ai ta bariki idan aka ce abu ya samu ɗayan ku, ai zaman makoki ake yi. Saboda yanda zaki iya jin whoop ke ma kin tsinci kanki a social media, na rantse da Allah baki zato ba a yau ne ba, baranta na ma wanda suke cewa kaza da kaza din akan ta, dukkan tafiyar ku duk daya ce. Dan haka billahi lazi fa bariki fa. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kano da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.